sai ya ce to ga hadisin nan, hadisin da Abdullahi dan Umar yake cewa idza laqitu in kun haɗu da sharabatul khamr mashayin giya fala tusallimu alaihim kada ku yi musu sallama. Yan shan giya in ji Abdullahi dan Umar in kun haɗu da su kar ku yi musu sallama. Ko in an ce yan shan giya wannan zamanin yan ganye da yan sholisho yan wa da duk su ne yan giya. Karkashin wace ka'idar? Yawwa. Wa in maridu in ba su da lafiya fala ta'uduhum kada ku dubo su, kada ku je gaishe su. Wa in matu in sun mutu fala tashhaduhum kada ku halarci jana'izar su. To yace wannan hadisin in ka haɗu da shi wannan fatawar ta Abdullahi dan Umar ila sai ta baka matsala. Sai yace inna ma kadai dai ya'ani abinda yake nufi abinda zamu yi anan na aqubu zamu riƙa bizalika da hakan ar-rajul ga shi mutumin fi qasati nafsihi a keɓancen kanshi. Wato wannan magana ta Abdullahi dan Umar ba ta hukunta cewan duk mashayin giya ba za a dubo shi ba in ya mutu ba za a yi masa sallah ba. Yace ba za ta ɗauki haka ba, sai dai abinda za ta ɗauka wani hukunci ne da ya faɗa kamar yadda zamu karanta a fatawan Maliku na gaba insha Allah dan ladabtawa. Babu laifi idan mun haɗu akan wani ɗan giya baya da lafiya a ce kan wanda ya dubo shi. In suna zaune suna shan giyar su suna shan ganyen su a ce kada a yi musu sallama. Asalin hukuncin ba asali bane ba, akan yi shi ne dan ladabtawa. Babu laifi idan mun haɗu yan nan unguwa ko yan wani gari mun ce masu mutanen mu mashayan mu mun ɗauki wannan matakin a kansu dan ya zama abun tsoro, dan ya zama tsoratarwa ga sauran mutane. An gane? Amma ba asalin haka ba, asali za a iya yi musu sallah. Amma babu laifi nan Abdullahi dan Umar yana faɗa ne yana bada fatawa dan ku tsoratar da su dan ya zama ladabi, dan ku tsoratar da waɗanda ba sa ciki kansu shiga cikin su. Babu laifi in kun yin wannan. Shi yasa zaka fatawan Malikiya suna faɗa irin waɗanda suke da laifuffuka idan sun mutu ba a san a ga nagartattun mutane wajen jana'izar su. Sai a samu waɗansu mutane su yi musu sallah. Kada a ga manyan limamai, manya-manyan malamai, manyan sarakuna, manya-manyan 'yan majalisa duka da a gansu a gurin ko. Sai a samu waɗansu mutane waɗanda ba kowa ko a je prison a ebo 'yan mari a samo mai yi musu sallah a gidan 'yan maran a ce zo ya mai sallah. Wani mashayin idan ya ga yanda ta wane ta ƙare an je an yi sallama da malam wane bai zo ba, an kira malam wane bai zo jana'izar shi, an kira abokin shi da suke shaye-shaye sai ce ya kamata mutum ya shiga hankalin shi, yanda na ga wani an mishi ya kamata. An gane abin da ake nufi? Yanda ya kwanta asibiti ba wanda ya zo ga na kusa da shi amma duk sun ki zuwa su duba shi, to sai ya zama darasi ga na ba. Kenan in ka ga an yi wannan hukuncin ba asali bane ba, a'a wannan a keɓance wani ne za a iya yi mishi haka. Allah kun gane abin da ake nufi? Amma asali shan giya shi ba za ta hana a yi masa sallah ba. Aqidar ahlus sunna. An gane ko? To shine abin da yake nufi.